so tambarin ruhi a zuciya yake rasai a duniya take ce gudaniya da baki da tsara soyayyar daɗi daga akai ana son ka soyayya min rana da raniyar sabani a ciki sarauniya ta ke kaɗai ce gimbiya ta kin zarce mata cikin sikin yirata a bar kwatance mai tsafta da bata kazanta kyawu mafi kyawu cikin su mata da indiyawa har da larabawa mi hakuri mutan latin da turawa domin akwai mafi kyau cikin kanawa kyawun da ba a gudu masoyiyata kin adana na asin ki zana na ce gida na sauke dai zana kayo kukana kin sai ta tunani na rashin ki zana zauce ko akasin haka dan kin zamo madubina akan yi murna kamshin kina wasun dace zama na aure da ke cikar muradina ni ma za na je da ke dai ki saka ya ni na saka ya ki daidai bugan masoya ya ɗebo ruwan daɗi na wanke kaina da jiki ne ta kumfani kin ba ni so kauna gare ki za na bayar dai ga adin ki dawi sakin ɗarewa mata akan kadara ta ka dinga tafi kasa insa duk wanda ya ja in ja da rabu zai ci gasa wanda tauhidi da kanmu za mu daufansa akwai hisabi da mutum wajen mahar na kusa ai na kashi ne ke ba da kai ji yan hausa komai da lotoni na gine ki ji yan mata